la ilaha illallah Allah Muhammad Rasulillah. Ya manzo Muhammadu annabi shugaba ga kowa. Da fari da sunan ya Allah mai dare da rana, ya Ubangiji na ya Allah masani na raina, taimake ni ya sarki Allah na yabi dan Amina. Manzo Rasulillah annabi mai Makka Madina, fiyayyen halittu al-Mustafa mai daɗi na suna. Annabi yabo nake yi maka shugaba ga kowa. Ya karya lata uzamana ta abin bautar su kenan, yayi ta kiran su cikin hikima kafin su gane wannan. Ya karya lata uzamana ta abin bautar su kenan, yayi ta kiran su cikin hikima kafin su gane wannan. Ya ga hantara ya ga cikin hikima kafin su gane wannan. Ya ga hantara ya ga tsangwama cikin larabawa, kiran su cikin hikima kafin su gane wannan. Ya ga hantara ya ga tsangwama cikin larabawa,